Hawo raka, me kika ɗauki sana'ar yin fim? Yanda na ɗau harkar na ɗauke ta sana'a. Haba da gaske? To naji. Musa mai sana'a, wai an ce matan Kano duk barayi ne. Wai da gaske ne? Mana. Kai, suwaye suke yin dariyan nan? Ga mulmuli da ni. To ku kiyaye kanku. Ke uwa ni, naji an ce kin saci jakar Alhaji. Wai haka ne? Ban taɓa ɗaukan kayan wani ba. Ƙarya ne, me yasa ake kiran ki da barauniya? Ni ba barauniya bace. Ke ko me fa za ki gaya ba zan yadda ba saboda ke barauniya ce. Na Buriska, tambaya ta zo kanka. Na'am. Allah ya baka haƙuri, na fasa tambayar ka. Aminu Sharif, kai ma na an ce mayan mata ne, haka ne? Kamar da yake wace magana ce wannan ban fahimce ka ba? Ina nufin kana da son 'yan mata, haka ne? To bari in gaya maka, bari in ɗauki wannan ba. Haba, kai kuma yi dariya. Aisha Tsamiya, Musa mai sana'a ya gaya mu, ke fa babban mummuna ce. Kuma Allah ya isa tsakanina da shi. Ba zan taɓa yafe masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me kake wani salati? Ai gaskiya na faɗa. Tun da na zo gidan nan ka ki ka ja girman ka. Na ki in ja girman nawa. Ai kai ne baka bin iyayenka. Magana bin iyaye? Har yanzu ana wannan zamanin? Ni kake harara? To wallahi ko ka tsugunna ka ban haƙuri ko in sa a kore ka daga Kano. Bari in rage tsayi dan Allah ka yi haƙuri. Kaji.